To akarmakalla na'am shi wannan bugu da ake kira yau fa da ka zo. na'am In aka sa alifi na'am sai a sa 6 na'am sai a sa 8 na'am sai a sa 1 na'am sai a sa 4 na'am sai a sa 2 na'am sai a sa 7 na'am sai a sa 6 na'am sai a yi sifili a nan baya na'am ko a yi sifilin ko a kyale shi. To ana karanta sitar nan da yau fa da ka zo. na'am yau fa da ka zo yau fa da ka zo akarmakalla na'am kowa to alul hisabi wato to yauwa suna da wata fikira wadda take shine wanda idan ka rubuta haka na'am yau na'am fa bi alifi na'am da ka zo na'am shikenan na'am haka zai bada ba na'am yau fada ka zo fada ka zo wanda ya san me ake nufi da fada na'am to ita ce hadara ta Allah wanda kake ga Allah to sai a babu wani wanda a shamaki tsakani gaskiya ne. To sai a buga da 3 shine ma'ana fadan Allah na'am idan aka buga da 3 ma'ana kulkin ita ce 3 wannan sidarar ita ce yau fada ka zo. na'am to idan aka buga sai a ce jauhi ya sai a sa 3 a kasan 7 sai a ce jaza'a kun sai ya zama 0 nan sai ta dawo nan sai ya zama 2 ko 20 kenan sai a ce bajawun sai a ƙara buga da 3 jadabi ya sai ya zama 7 ko sai a buga da 3 a ce jailu sannan sai a buga da 3 sai a ce jahada kun ya zama 5 ko sai a buga da 3 sai a ce jauhi ya ya zama 5 nan mako sai a ƙara buga da 3 sai a ce jailu sai a ƙara 2 ita ce ake kira ziyada ƙari ba so sai ya zama 5 ko ya zama na hannu din kenan. To in aka samu sai a samu na hannu nunin sai ha ƙarami sai nunin na hannu ko nar to sai a ƙara sa nunin sai a yanke da ra'un nar sai a sa zaira sai a sa ƙafun to sai a ja sai a yanke da kaulasan. To shi wannan sifilin ana rubuta Allahu ne haka a cikin shi sai a jawo sai a yi hakurin a cikin wannan ainihin sifilin to sai a rubuta bukata a tsakiya haka ake aiki. Allahu akbar. Yawwa so shine wato yau fa da ka zo na hannu na rizquka mu ko ne mu za mu azarta ka mu za mu azarta inji Allah cikin suratul daha cikin suratul dahi. Allahu akbar. A qira'a ta warash zaka ga aya ce ta 131 amma a qira'a ta hafs zaka ga aya ce ta 132 wanda ayar tana farawa kamar haka wa murhalaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Allahu akbar. To wannan cikin suratul to sai aka dauko kalmar nahnu narzuquka mu ne muke azzarta ka to abincin da zaka ci to wannan haka sirrin yake fita. So idan sirrin ya fita a haka shine ake karanta tunda aya tana cikin suratul dahe ne so ana karanta suratul dahe kafa 14 dahe ba wai adadin ismu wahhab yau wato bayan an karanta dahe 14 sai a karanta ya sama kuma shi adadin dahe din sunan sayyidul wujudi kuma dahe din ai zai ba da 14 ba in ka tare dahe da kuma ainihin da'un tara ha babba 5 sai ya zama 14 to kuma sannan adadin sunan Allah wahabu 14 shi ma to ana karanta suratul dahe din kafa 14 to sai kuma ita dahe din a cikin qira'a ta warash ai tana da aya ne 134 adadin sunan Allah samadu samadu Allah samad samadu yana daukar adadi 134 ba yau wato kuma adadin yawan ayoyin dahe kenan na duka din shi wato dalaka yauwa to a qira'a ta bangaren warash kenan amma a bangaren qira'a ta hafs zai kama aya ne 135 saboda kaga a qira'a ta hafs dahi sun bata matsayin aya daya to amma a qira'a ta warash dahi ma anzalna alaykal qur'an tashki ita ce aya daya to saboda haka dai a qira'a ta warash in muka dauki 134 to ana karanta ya samadu ya samadu ya samadu ya samadu 134 sai ka buga sau 134
in ka ce yaika ka ce jailun daimun sai ya karasa 134 sai ka ce jailun ya zama 6 sai jajadun ya zama 13 ko sai ya zama nan 7 sai jadabi ya zama 4 nan sai ya karasa 134 sai a ce daimun ya zama 8 ko yawwa sai a ce jadabi ya zama 9 ko sai ya zama nan 4 ko sai nan 4 ko sai da wi ya so kaga ya zama 17,956 to wannan shine zai zama adadin da ake karanta ya samu dumba 134 sau 134 to zai bada 17,000 da abin da ya shafi da 956 insha Allah wannan shine adadin da za a karanta shi bayan an karanta ya samu din an karanta ta kafa na iya cewa bayan an karanta ta kafa wahabu ma'ana kai dahi din an karanta ta kafa 14 sai a karanta ya samu 17,956 so haka ake aikin jalabi ne mai mutukan karfin gaske wanda karanci akan yi shi tsawon kwana 14 so kullun za a yi aikin haka sirri ne babba ita da suratul dahin ita ce za a fara karanta 14 ba kafa 14 sannan sai a karanta ya samu shi kuma 17,956 yau to shine adadin 134 din sau 134 ba ma'ana an buge shi da kansa kenan an buge shi da kansa so shine zai bada wannan adadin insha Allah to alhamdulillah Allah ya taimaka kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi